waye ku ya kan ba ku yi kama da biladama ba sai dai kuma ba abin da ra ku isa kuma saboda nan jeji na ne ni kadai nake abin da na miya a wannan jeji sannan kuma ni nake taka wanda na so Changpa a wani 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 Changpa hello Changpa What are you doing?
mai da hankalin sa. Mai abin da ya kawo mu gobar jejin nan. Saboda jejin nan yana da mugun hadari. Haka ne uba. Idan mutum bai kiyaye ba, za a shafe tarihin sa. Mai abin da ya kawo mu. I'm going to go to the house. Jejin mutuwa ba karamin jeji bane wanda daga kana kallon sa yana da mulkumuku a dai akwai manyan namun dawa kala kala a cikin su akwai manyan manyan alkin wanda baka tina su suna cikin jeji bayan ga haka wasu mutane ke cikin su a cikin jejin nan wallahi cinye mutane suke dole sai mun yi hankali a cikin mutane da suke cikin mutane a cikin jejin nan dai kana so wajen yayin yau a cikin wannan dai cikin wannan jejin da kana kallon sa saboda haka idan mutum bai nutsu ba wallahi za mu ba da kuma wannan ba zai zama matsala ba mu fa mu maza ne mun bar gida mun fito dole ne mu samu abin da muke so kana kai maza ne ba mata bane yawa zamu samu abin da muke so kuma mu koma da yardan Allah mu samu da yardan Allah yardan Allah kuma dimbiya sai ta wurki ita sau magai Allah ya ba gudu ba ja da baya haka ne dan lele mun ya shi danu a cikin jeje ba I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.